Dan Maliki
su cin nakan kusa dan shi ya tara ne bai ci ba. Ai kai ne wani mai tashin wani domin kai baka halin guda. Malam wani bai gane ka ba. Kare waken sauya ka gagari kwari ba tun yanzu ba. Akun fa ya kone ta rizke ka har yau malam wani bai gane ka ba. Wata baiwa ce Allah ya ma komai ka ki ba zai wanzu ba. Komai ka nufa Allah ya ma din suna ta iyaye mai gida. Malam wani bai gane ka ba. Daga mai hadarin naira shi ne kuma mai mulki baya fushi. Yayi ma kyautar mota da gida kuma ku yi arba yayi murmushi. A wajen raba alkhairi baya gajiya don bai sare ba shi. Arziki shi na kyauta ne da maliki babu dawa ko gida. Malam wani bai gane ka ba. Ga ɗaya mai tashin 6,000 gora ne mai gani. Kuma ga ɗaya linzamin 1,000 shi ke haƙura ya yi mawuni. Masarake mai kirkin kwarai ga alkhairi ga farjini. Ai a shi ba ya muzanta ma wani aiki ne hali na mai gida. Malam wani bai gane ka ba. Dan ya umarci kun shamsiya ka gagari mai mugun hali. Domin ku ke matse gyada ta yi tunkuza kuma kwaikuli. Kuma inda raro kai ne domin an ce ba ka yin tattali. Da Allahu yana baka in kana baiwa jama'a ba a gargada. Malam wani bai gane ka ba. Wane ne mai taimakon jama'a kuma gashi da haƙuri. Kuma wane ne mai taimakon har gwamnati ba shi da jinkiri. Kuma wane ne ke taimako a gurin duka al'ummar gari. Sai dan maliki babban mai gida dan shi baya gudun dangin gida. Malam wani bai gane ka ba. Mai kamfanin na dashi nake magana baya yin magudi. Ya sa Alhaji Abdallah ɗan ya wuce kakken babban mai kudi. In ka wuce lissafi ko na uwa ake magana shashin kudi. Da angon su Jamila mai gidan mu wuce mota ko gida. Malam wani bai gane ka ba. A baban murja sanni da ko makiyin ka ba zai kushe ka ba. Kuma baba abun anuwa ani ba zan gaji kan wakar ka ba. Baban sanar ku ne kudi ko ba zai kama ka ba. Da uban saka wani muna murna domin ku ai ku ke kishin gida. Malam wani bai gane ka ba. Kare baban ya'u kuma kai dan ya'u kana kishin gida. Kai ne baban a'i kuma dagun a'i kana kyautar gida. A mai raba alkhairi sunan ka muna sana babban mai gida. Bari in waka godu ukan ciki malam baya halin guda.